yau ga amarya ga angonta, biki bidiri yau aka yi auren kauna, auren soyayya suka yi soya nuna, ga ango da amarya nan gwanin birgewa. Amarya Na'ima kuma ga angonta, Abdulhadi su suka yi auren kauna. Ga amarya Na'ima kuma ga angonta, Abdulhadi su suka yi auren kauna. Da farko zan samu mallaki Allah na wanda ya yi ni yayi amarya yayi angonta, Abdulhadi ga Na'ima nan jigonta, shi zai kare dukkanin haƙiƙa wauta. Amarya Na'ima kuma ga angonta, Abdulhadi su suka yi auren kauna. Rana ta farin ciki dangi sun jeru, abokai da kawaye ma a yau sun taru, da shaddu na taho domin auren ya ɗauru, na ga tako ango yake gwanin birgewa. Amarya Na'ima kuma ga angonta, Abdulhadi su suka yi auren kauna. Ku taka mata ranar ku ce ba wasa, ku shagalin bikin na ce ku bar sa'insa, Na'ima ke ce sarauniya na yi busa, ta Abdulhadi a yau ke ce zaɓinsa. Amarya Na'ima kuma ga angonta, Abdulhadi su suka yi auren kauna. Da kirki aka san ka haka ne shaidar ka, kyautatawa da kula a yau ya zama haƙinka, haka ne tabbas an faɗa ka so mai sanka, da gangar girma na zo domin gaida ka. Amarya Na'ima kuma ga angonta, Abdulhadi su suka yi auren kauna. Ga Na'ima amarya ga Na'ima, kun yi aure Na'ima kun yi auren kauna, yi girki ki bashi za ya karo kauna, ga amarya Na'ima ga amarya Amarya Na'ima kuma ga angonta, Abdulhadi su suka yi auren kauna. ke amarya ki zo ki ce da shi hamdulillah, Amarya Na'ima kuma ga angonta, yanzu dangin amarya zan saka sun murna, Abdulhadi su suka yi auren kauna. na Rabi da inna Aisha sun murna, Amarya Na'ima kuma ga angonta, na Jummai da inna Nana ma sun murna, Abdulhadi su suka yi auren kauna. iyayen ango a dole in gaida ku, Amarya Na'ima kuma ga angonta, na Rabi da inna Fatima gaida ku, Abdulhadi su suka yi auren kauna. na Ladidi kawu ya haya gaida ka, Amarya Na'ima kuma ga angonta, baba na jifu a yanzu na taho baitinka, Abdulhadi su suka yi auren kauna. siyayye na zo garin ku don gaida ku, Amarya Na'ima kuma ga angonta, yaya Malik yau a dole in gaida ka, yaya Rabi a yanzu ke maga baitinki, yaya Firdausi Aisha a yau baitun ku, ga Yasira wurin bikin da yau baitun ku, Anti Bilkisu ga Sa'adu nan gaida ka, danganan ango kaji mai abun birgewa. Amarya Na'ima kuma ga angonta, Abdulhadi su suka yi auren kauna. Da ƙawaye na amarya yanzu duk zan sa su, Amarya Na'ima kuma ga angonta, ga Aisha ga Momi duk suna murna Abdulhadi su suka yi auren kauna. ga Maryam da Husaina duk suna murna Amarya Na'ima kuma ga angonta, ga Nusi baby ta Usman gaida ki, Abdulhadi su suka yi auren kauna. abokan ango na zo domin gaida ku, Amarya Na'ima kuma ga angonta, da Umar Siniya ina gaida ka, Abdulhadi su suka yi auren kauna. da iya Mustapha ina gaida ka, Amarya Na'ima kuma ga angonta, Suman Usi nan da sai ba ma gaida ka, Abdulhadi su suka yi auren kauna. da Jamilu Jabal na taho domin baitinka, Amarya Na'ima
kuma ga angonta. Sani balla a yanzu na taho gaida ka. Abdulhadi su suka yi auren kauna. Gaske fa na taho domin gaida ka. Ga amarya Na'ima kuma ga angonta. Ga sagir sage to a yau ina gaida ka. Abdulhadi su suka yi auren kauna. Filo Aliyas a yanzu ga baitinka. Ga amarya Na'ima kuma ga angonta. Ga Yahaya edita a yau ina gaida ka. Abdulhadi su suka yi auren kauna. Da Adamu Tahir a yau ina baitinka. Ga amarya Na'ima kuma ga angonta. Ga Baba Ali Siniya ina gaida ka. Abdulhadi su suka yi auren kauna. Sani dan Alhaji na saka cikin baitina. Ga amarya Na'ima kuma ga angonta. Sani ABD wai na zo da baitin kauna. Dan amarya